Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ga cikin ikon Allah mun samu kanmu a cikin kwanaki da za su kama. To falalar kwanakin nan na Zulhijja da kuma sauran batutuwa, wannan falalar ita ce maudu'i ko matashiyar da zai magana akai. Allah ya ce wal fajri wa layalin ashr wal shaf'i wal watr wal layli idha yasr hal fi dhalika qasamul ladhi hijr. Wal fajri na rantsuwa da al fajr, wa layalin ashrin na rantsuwa da dararen nan guda 10. Malaman tafsiri duk Aisha ya sanin mu sun tafi akan cewa al layalil ashr sune 10 nan na farko na Zulhijja. Kwanakin nan tun 1 ga Zulhijja 2, 3, 4 har zuwa a ce har an yi sallah, waɗannan kwanaki guda 10 su ake nufi da walayalin ashir. To waɗannan kwanaki saboda falalarsu da darajarsu, al-Imam al-Bukhari ya fidda hadithi a cikin Sahih al-Bukhari, hadithin sahabi Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara mai yarda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ما من أيام العمل الصالح أنغانيكو فيها أحب إلى الله من هذه الأيام. أي باب وسو كوانكي babu kwanakin da ayyukan kirki Allah ke so a yi a cikinsu sama da waɗannan kwanaki wato guda 10 na farkon Zulhajj 1, 2 har zuwa ranar sallah. To a riskar a shigar da aikin kirki kai babban abu ne fa a cikin waɗannan kwanaki. To an suke cewa kamar da muka ji, babu kwanakin da Allah ke son ai aikin kirki sama da kwanakin nan guda 10. Qalu sai suka ce ya rasul, ya manzon Allah, walal jihadu fi sabilillah, ko jihadi da mutum zai fita saboda Allah, jihadi ka fita jihadi a buga ka kashe a kashe ka, ko shi bai kai darajar aiki da za a yi a kwanakin nan ba? Tsaya ku ji amsa daga bakin shi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce walal jihadu fi sabilillah, ai ko jihadi gwagwagwa irin ta daga addini da za a yi, gaskiya bata kai lada bata kai falala ba na irin aiki na kirki da za a riskar a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Sai ce ila rajulun, sai dai mutumin da kharaja bi nafsihi, ya fita ya bar gida da kanshi zuwa da kai ba wai sako ba, wa malihi ya fita da kuma kuɗin shi, falam yarji min zalika bi shay, ko bai dawo da komai ba. Wannan shine wanda za a ce ma ya gegi, ya kama hanyar a ce yayi kusa da wanda yayi aiki na kirki a waɗannan kwanaki. Turka shi ɗan uwa masu daraja masu girma, muna da hanyoyi da yawa na samun arziki da yarda Allah da rahama da jin kai, amma yawanci muna ɗan sakaci, muna in ka so ka ce wasa ga alkhairai na an koro mana su, lakin na al'ab. Shi yasa a cikin hadithin Ibn Abbas cikin Bukhari, annabi sai yake cewa ni'matani maghbunun fi ma kathir min nas. Akwai ni'imomi guda 2 amma mutane da yawa suna wasa, an yi musu wato talala mai kamar sake, ko ka ce an musu kamunga. Ni'imomi guda 2 an kamungantar da mutane a cikinsu. Waɗanne ne? Sai ce as-sihhatu wal faragh, lafiyar jiki da yalwar lokaci. Da yawa za ga mutum mai lafiya masha Allah, amma yana wasa da lafiyar, ko ya tafiyar da lafiyar kan abin da bai kamata ba. Yanzu mara lafiya je gidan giya, ya yi kusan awa 10 a gidan giya, wace hasara ce wannan? Misali kawai. To kuma wanda ke da lokaci mai yalwaci ya yi wasa da lokacin. Allah ka kare mu. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wannan hadisi da muka ji, yace ma min ayyamin al-amalu salihu fi ahabbu ila Allah min hadha al-ayyam. Ai babu wasu kwanaki da ayyukan kirki Allah ya fi so a yi sama da ayyukan kirki a waɗannan kwanakin, mana 10 ga Zulhijja. Sai suka ce ya manzon Allah, hatta jihadi ma? Sai ce ko jihadi da za a fita saboda Allah, ladan jihadin wato girman shi bai kai ladan ayyukan nan. Wannan maimaita mana ne, in ba ka ba ina riga na fassara ne bayani, amma saboda muhimmancin magana nake maimaitawa. Sai aka ce ko da jihadi ne saboda Allah,
in banda mutumin da zai fita ya bar gida da dukiya ya cika jakashi da akwati da fantimoti da jaka, yani sannan bai dawo da komai, duk ya kashe su saboda daga hanyar Allah, to wannan shine wanda za a ce yayi kusa da a ce ya samu ladan wanda wato ainihin ya aiki a wannan wata. To shikenan, wasu suna ganin tunda an ce babu ranar da ayyuka na kirki suka fi tsada gun Allah saboda wannan, to mu yi azumi mana. Kuma gaskiya ne, idan mutum ya ga dama zai dauki azumin 1 ga Zulhijja, 2 ga Zulhijja, a takaice dai zai azumi 9 banda kwana 1. Yawwa, idan kuma yana cikin aikin haji zai azumi 8 kenan, domin wanda yake gida kaga zai azumin nan har azumin arfa zai yi. To amma wanda ke filin aikin haji ba zai azumin arfa ba, to kenan kaga ya samu rasuwar azumtar rana 1. shi wanda ke wurin zai azumci duk kwanakin nan, amma banda arfa banda ranar sallah, kenan kwana 8 zai yi, ko ba gane bane. amma wanda ke gida bai je aikin shi zai 9 ne. ala kulli halin dai babu wanda zai yi 10, babu. ko wanda ke gida kaga ba zai azumi ranar sallah ba, dan haramun ne azumi ranar sallah. to da haka kenan ayyukan da ya kamata, tunda cewa aka yi babu ranar da ayyuka na kirki Allah ya fi so a yi saboda kwanakin nan, ko waɗanda ke aikin haji a yanzu da zarar an ce 1 ga Zulhijja ta kama, to ya kamata sai ta azumi, ko da dai maka akwai zafin rana, to ai lahira ana neman ta ne dama ta hanyar jin zafi, ta hanyar samun sanyi din. ba a sakaci da dama idan Allah ya koro dama zuwa ga ainihin bawa. dan haka yani daga cikin abin da mutum zai yi a wannan ranaku bayan azumi da na faɗa, to mutum zai lazimta ma kanshi yawan karatun Qur'ani, saboda ai karatun Qur'ani na daga cikin al'amalus salihah waɗanda ake so a riskar da su a cikin kwanakin nan guda 10. qiyamul layl wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqam mahmuda warattil al-qur'ana tartila, iqra'ul qur'an. saboda haka yani suna daga cikin ayyuka masu daraja, masu to ainihin alkanci da mutunci da ya kamata kar a yi sakaci da su a waɗannan kwanaki 10. daga ciki akwai sadaka da zaka ba mabukaci da wanda ma bai tambaye ka ba. wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, su ba da abinci ga miskini game da ainihin matalauci. wannan muhimmin lamari ne. sannan daga ciki kuma cikin ayyukan da ake so mutum yayi, sada zumunta tsakaninka da na kusa, tsakaninka da na nesa. daga ciki kyauta, ko kyautar katin waya, ka san yana da daɗi mutum ce da kai barin tura maka credit card, kuma daga cikin mai daɗi mutum ce da kai da Allah ba ne account number ɗinka. yana da daɗi jin wannan magana, ko ba a bayar ba akwai zaka ce to ai ka ce baka account number. wannan duk ayyuka ne na kirki da ya kamata a yi. yaɗa wa'azuzzuka, kamar da misali kaga yaran mu da suke kokari a ta hanyar ɗauko wannan karatuttuka suna yaɗawa a dukkanin majalisai, duk suna daga cikin ayyukan kirki da ya kamata. yafiya da kau da kai kan zaluncin da aka yi maka misali. haka kuma misali haƙuri wajen bin Allah azza wa jalla. haka sada zumunta, yi ma iyaye da'a a wannan lokaci, ka samu kayan babanka ka wanke mai, ka yi mai sukola, ka goge kai masa ayon. wannan muhimmin lamari ne. daga ciki yi ma mahaifiya da'a. kuskure ne yaro ya dinga kiran sunan mahaifiyar shi da sunanta a fili, ya saye sunan, kada ce Halima ce ta aike ni, Khadija ce, a ya ce mama ce, inna ce, ya kumbace, suna dai da ke nuna sayawa da mutuntawa. duk suna cikin ayyuka da kirki. halartar majalisin karatu da ake yi, wannan muhimmi ne. ka yi kokari duk sati ka sauke Qur'ani duk ranar Juma'a inda hali. ka ga magana zuwa lahira ake, ba wasa ake ba. a lokacin da cin kasuwa zuwa lahira ya bayyana, kaga kuma kana cin kasuwar duniya, to naka kasuwancin hasararre ne. masu na lahira suke da tsayuwa nagartacce. sannan kuma a tsaya a nemi halal. mun sha bayani akan wannan, musamman samari, kar ku bata lokaci kamar da muka sha faɗa. kaga misali an bata lokaci kan ƙwallon kafa, bata lokaci kan bin mata, auzubillah, bata lokaci kan abubuwa da shirme. kaga wai ana wani mining, an je neman kuɗin shi cryptocurrency. mun sha magana akai. kaga ana mutane bayani, kaga wasu daga cikin samarin sun haukace saboda kawai kuɗi ne a gaban su, ana gaya musu ana raba ku da kaya kuna daga ci aka yi. ku je misali crypto din nan, ku binciki menene halaccin, ku tsaya tukun shari'a ta ce da ku babu kura, sai ku fada ku je ku. amma ba ruwanku
ko ya halatta bai halatta ba ai mu talauci mu za mu daina to wace ku daina ku je ku yi mana dama shedan ma ce ba zai daina ba aka bi shi in kuna son ku zama yaran shedan ya rike namu mu dai haƙƙin mu gayya mu ku ɗauka ko ku yi dariyar ku ta zam kuka gaba da nadamar mekin gaskiya. Kuma na sha faɗa wanda ke baku fatawa kaza bale su mai da hankali da Allah fatawa a bada ita bayan an yi istifraghi taqa wajen tattara nusus na malamai. Mafiya yawan malamai sun tafi akan crypto baya halatta, sun bada dalilai saboda ba za ka ce kuɗi bane ba kuma haja bane babu kuma i'timadiyya na wata hukuma babu kuma zaman da yawa fuska wanda suka bada fatan ya halatta yan kaɗan ne cikin cokali, sannan kuma sun tsaya sun ce ba magana halacci ko haramci. Sannan ya tabbata cikin hadisin da Ahmad Shakir Abul Ashbal ya fitar cikin tafsir, kuma hadisi ne inganci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutum ba zai zama mai tsoron Allah ba har sai ya bar abin da ya halatta don gudun fada ma abin da bai halatta. To kun zo kun fada ana sallah ko azkar ba kwaye sai magana wani mining crypto. So kuma yi da hankali, muna so ne mu gudu tare mu tsira tare. Duk a cikin wannan kwanaki ka ba zuciyarka haƙuri, manta da magana kuɗi, kuma ragwanci ne da lalaci. Ana son a samu kuɗi bulus a zaune. An gane ko abinda kasashen duniya suke ma tuhuma yana taimaka ma caca ce fa caca ce, kuma yana taimaka ma ainihin abinda ake kira wato masu yaudaran wankin kuɗi ghasilul amwal, money laundry, yana taimaka ma 'yan ta'adda su cika su babu bukatun da ba mai sa ido a kansu. So ku zo kuna ta fadawa ana ku dawo hanya kuna tsaya kuna ta abin kuna neman ina za ku samu lubus lahira ba a samun ta a lubus. Kuma rage ragonci ku je ku nemi hal yafiya muku alkhairi. In fatawa ta nuna aka samu abin da muka faɗan nan ku je ku harka kuwa zai hana ku. To wannan ina bayanin wannan ne dan masu hankali cikin matasan su sani. Wannan ke marasa hankali ranka da su kare in ya haushi ba sai ka rabu da shi ba, amma dole a faɗi gaskiyar ko ka so ko baka so ba. Ba ruwanmu da sai maka daɗi ko maka daɗi ba, amma gaskiyar ɗaya ce. Allah ka samu gane. Daga cikin ayyuka na kirki da ake so a wannan lokaci mai albarka wato ziyarar makabartu don mu je ga makwantan mu nan za mu tafi ko bajima ko ba daɗe. Biyan bashi, in ka ci bashi yi maza ka sauke da wuri. Wasiya ka yi ta nagartacciya, zuwa ofis da wuri shi ma bangaren aiki na kirki ne, saboda daukan ka aka aiki a gwamnatance za ka zo alal misali karfe 8 sannan baka zuwa sai karfe 11 sannan ka bar ofis kafin lokacin, kaga wannan cin amana ne. Duk yana cikin ayyukan da ya kamata a kiyaye, wato ayyuka ne na kirki da ya kamata a bisa. To wannan kaɗan cikin abin da ya kamata kenan. Allah ka ba mu ikon cin amfanin dama ta aikata aikin kirki a waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhajj kafin abin nan kuma. Sannan kuma wani abin da zan faɗa, me yasa waɗannan kwanaki 10 ke da daraja? Ai saboda sun tara manya-manyan abu na ibada ne. Ha gani ma'abuta ilimi na cewa in kana maganan rana ce wadda za a ganta da idanu, to babu ranaku 10 da ke da daraja irin waɗannan kwanakin da Allah ya rantse da su. Amma idan kana maganar dare ne, babu kwanaki da daraja irin ainihin 10 ƙarshe na Ramadan. Haka malamai suka yi bayani, Allah ya musu albarka ya saka musu da alkhairi. Kuma ka gare waɗannan kwanaki sun tara ainihin ayyamul hajj da Allah ya ce alhajju ashurun ma'lumatun faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaqun ya ulul albab. Baqara aya 197. Kaga watannin nan guda 10 na hajji, to ai Zulhajji ita ce ta kunshi asalin madaran aikin hajji din ko in ka tafi a Shawwal ai ba za ce ka je ka fara hajji a lokacin ba, haka a cikin Zulqa'ada. Amma watan da za a ce za a fara aikin hajji fafur, to ran 8 ne ga wata ai, ko ba haka ba, ranar tarwiya 8 ga wata a wani wata ne? A Zulhajji ne. To shikenan kaga wannan rana ita ta kunshi asalin madaran asalin aikin hajji din. Ɗaya kenan. Na biyu a cikin waɗannan kwanaki bayan 8 ga wata Zulhajj, 9 ga wata kaga arfa ne, manyan abubuwa ne. Sannan a yi tsayon arfa, a zo a nan za a je a kwana kuma ranar 9 ga wata ɗin a ainihin Muzdalifa. A wayi gari akwai wurare guda 6 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daɗe yana addu'a a tsaye, duk a cikin Zulhajj ne. Kaga da ranar arfa ya tsaya na addu'a. Kaga Muzdalifa washe gari bayan sallar asubahi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daɗe yana addu'a wurin. Sannan a ranar kuma bayan Muzdalifa za a ɗunguma a tafi aje ai jifa washe gari ranar 10 ga wato babbar sallah.
a ranar goma nan duk duniya ana yanka layya. Gaya min wato wata rana da ake zubar da jini, ina nufin zubar da jinin dabbobi da Allah ce a yanka, fasalli li rabbika wanhar, wace rana ce? 10 ga Zulhijja. To kaga duk duniya ba watan da Allah ya keɓe da wannan, madan mu san falala da daraja da muhimmanci na shi wannan wata. Wannan 10 ga wata za a ɗunguma daga filin Muzdalifa a tafi wajen jifa. Za a je jifa ne, a je a yi jifa, a jefi jamra, dutse na farko ko jamra ta farko ko turke na farko ba za a jefa ba, haka jigo na biyu za ta ba, sai a je jigo na uku. Kaga duk falala ne da daraja na ainihin wannan ainihin wato kwanaki masu albarka, masu daraja. Sannan kuma har wa yau daga cikin falala da daraja na wannan, ranar 11 ga wata za a dawo a sake koma a yi jifa, a jefi jamra ta farko, ta biyu, ta uku. Ta farko da ta biyu za a daɗe a yi addu'a tsaye. To kaga an samu wuri nawa kenan? Wuri 4 kenan. Dan a baya ga Arfa, ga Muzdalifa, ga guda biyu ran 11 ga wata, annabi ya tsaye addu'a. Kaga rana 4. Jamra ta ƙarshe in aka jefe ta ba a tsayawa a yi wato ainihin addu'a. Washe gari sai a dawo a sake yin a jefi duwatsun nan ko kuma turakunan guda 3. Su ma na farko da na biyu annabi ya tsaya addu'a wuri biyu. Kaga ka hada da ainihin biyun jiya da biyun shekaran jiya, da kaga an samu 6 kenan. Wanda zai yi ta'ajili, faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma liman ittaqa wattaqullah. Kenan wanda ya ga dama ya gaggauta a cikin kwana, wanda ya ga dama ya jinkirta, ka kwanaki 8 kenan. Waɗannan su ne wuraren da bai kamata mumini ya yi sakaci, ya yi wasa da su wajen roƙon Allah da dagewa ya roƙi Allah fafur, kada ya sakaci. Duk wannan a cikin kwanakin ne. Wannan ya nuna maka daga cikin falala da daraja na 10 ɗin nan. Allah ka samu dace.